alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ina muku wasiya da kaina cewa mu kiyaye dokokin Allah, mu bi duk abin da Allah ya umarce mu ne, sai duk abin da Allah ya hane mu. Allah ta'ala yana faɗi a cikin alqur'ani, yana cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku mu'mine ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah haƙiƙanin kiyaya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, lalle kada ku sake mutuwa ta zo gare ku face kuna musulmi. Yan uwana musulmi, mu sani cewa dan adam a ɗabi'arsa mutum ne wanda yake son ya yi mu'amala da sauran yan uwansa, kuma addinin musulunci addini ne da ke tarbiyyantar da musulmi akan ainihin ƙaunar juna da yan'uwantaka da cuɗanya da zaman haƙuri tare da juna, cuɗanya da mutane da kuma ainihin wato mu'amala tare da tarbiyya irin ta musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya nuna fifiko na mutumin da yake mu'amala da yan uwansa musulmi kuma yake haƙuri akan cutar wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito yana cewa al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa, lalle mu'mini da yake mu'amala yake cuɗanya da yan uwansa mu'minai, wa yasbiru ala adahu, yake haƙuri akan irin abin da zai iya samun sa na cutarwa daga yan uwansa musulmi, khairun, shine mafi alheri, ko kuma a'zamu ajran, shi yafi girman lada, min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas, fiye da wanda ya keɓe kansa baya hulɗa da mutane, baya mu'amala da mutane, wala yasbiru ala adahu, kuma baya haƙuri akan cutar wasu. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da yan uwantaka, suke ƙarfafa yan uwantaka, kuma suke sanyawa mutum ya samu falala ta ainihin wannan mukhalata, shine ainihin tabbatar da ziyara tsakanin musulmai. Ziyara tsakanin musulmai yana daga cikin wasila, ma'ana hanya da take kaiwa zuwa ga tabbatar da yan uwantaka da ƙaunar juna, kuma zukata suke kusantar juna, kuma ake samun ainihin wato ƙarfafa na ainihin rawabin al-imaniyya, shine abin da yake haɗa mummunai na imani. Sannan kuma yakan sanya zuciya ta yi sanyi, kuma yakan rage damuwa tsakanin mummunai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa yakan je ziyara gidajen sahabbai, kamar yadda Nana Aisha Allah ya kare yadda a gare ta rawaito cikin hadisin Bukhari, tana cewa lam aqil abawayya, ban bude ido ba na ga iyayena illa wa huma yadinani din, face suna kan imani, suna kan addini. Nana Aisha Allah ya kare yadda a gare ta tana cewa a gidanmu ina bude ido na ga babana Abubakar da mahaifiyata suna kan imani, suna sallah, suna ibada ta addinin musulunci. Kuma take cewa lam yamurra alaina yau, ban taba ganin wata rana ta wuce ba a gidanmu, inji na Aisha, illa wa yatina fihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, face manzon Allah yakan zo ziyara gidanmu. Ma'ana ba ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zuwa gidan sayyidina Abubakar domin ziyara. Haka da Aisha tace tarafain nahar, ainihin yanki biyu na yini, ma'ana bukratan wa ashiya, safiya da yammaci, zai zo da safe kuma zai zo da yammaci. Tace ba wata rana da ta wuce face sai manzon Allah ya zo ziyara gidanmu. Fa bainama nahnu julusun, wata rana muna zaune a gida, fi nahri dhahira, a tsakiyar rana, kana qa'il, sai wani mutum ya sallama, yace da mu hada rasulullah, ai ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake sallama. Tace fi sa'atin lam yakun yatina fiha, cikin lokacin da bai saba zuwa gidanmu, ma'ana tsakiyar azhar baya zuwa, yakan zo ne da hatsi kuma yakan zo da yammaci. Amma tace a wannan rana sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a tsakiyar rana, shine ranar da yake gaya wa sayyidina Abubakar cewa Allah ya hore su da su hijira. Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dara ahla baiti min al-ansar, wata rana ya je gidan wani ba ansari cikin mutanen Madina ziyara, fa ta'ima indahu ta'ama, aka kawo abincin manzon Allah ya ci sallallahu alaihi wasallam. Falamma arada an yakhruj, da zai fita ainihin zai koma kenan, sai ya ce mutanen gidan su nemi waje domin a yi sallah a wannan gida. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wanda yake nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ɗabi'arsa yawan ziyartar gidan sahabbansa ainihin ridwanullahi alaihim, wanda yake nuna mana cewa ziyara suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan sahabbai suka kai ziyara gidan junansu, kamar yadda muke ji a hadisai masu yawa. Mu sani cewa ziyara iri biyu ce, akwai ziyara ta wajibi, akwai ziyara wacce take mustahabba. Ziyara ta wajibi ita ce ziyarar iyaye, musamman ire-irenmu waɗanda iyayenmu suna ƙauye, iyayenmu ba sa cikin birni, ka zo ka zauna a birni, lallai ya zama wajibi kana zuwa ziyarar iyayenka, kana zuwa ka duba halinsu, kana zuwa ka ga yadda su. Wannan haƙƙi ne cikin haƙƙoƙin iyaye, kamar yadda Allah ta'ala ya ɗora mana haƙƙin kulawa da iyaye da kuma bibiyar halayensu da kuma ainihin wato yin ihsani gare su. Allah ta'ala yana gaya mana a
a cikin alqur'ani yace wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ubangijinka ya hukunta cewa kada abota wa kowa in ba shi ba, wa bil walidayni ihsana, kuma iyaye ayi musu ihsani a kyautata musu. Yana cikin ihsani ga iyaye ainihin ziyara gare su lokaci bayan lokaci, ainihin da bibiyar halayen da suke ciki, da kuma yin ihsani da dukkanin ihsani ga iyaye. Sannan kuma yana daga cikin ziyara ta wajibi shine ziyara domin sada zumunci ga yan uwanka waɗanda suke cikin gari ko suke wa'insu wajejen. Wajibi ne lalle ka je ziyara gare su domin ka taimake su madiyyan wa ma'anawiyya. Idan suna buƙatar taimako na abin duniya kana da hali ka taimaka musu, idan kuma a'a ziyara ce domin sada zumunci, to lalle Allah ya wajabta mana wannan, kuma Allah ya sanya ainihin sada zumunci cikin manyan al'amura na addinin musulunci. Abdurrahman dan Auf, Allah ya gane yadda a gare shi, ya rawaito hadisi yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa qala Allah ta'ala yana cewa ana Rahman, ni ne Ar-Rahman, wa ana khalaqtur rahim, ni ne na halicci zumunci, washtaqaqtu laha min ismi, sa'annan na tsaga mata daga sunana Ar-Rahim, shujna min Ar-Rahman, ma'ana daga sunan Ar-Rahman aka samu Ar-Rahim. Sai Allah ta'ala ya ce faman wasalaha wasaltu, wanda ya sada zumunci ni kuma zan sadar da shi zuwa ga dukkan alkhairi, wa man qata'aha qata'tu, wanda ya yanke zumunci zan yanke shi daga dukkan alkhairi. Yana daga cikin ainihin ziyara ta mustahabbi wanda yake ya kamata tsakanin yan uwa shine ziyarar makota, bibiyar halin da makota suke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce yana cewa ma zana Jibril yusini bil jar, malaika Jibril ya zo ya nemi wasiya ainihin da ainihin wato kulawa da hakkin makoci, hatta zanantu annahu sayawalisu, har nazaci a ƙarshe zai ce ai makoci yana iya gane makocinsa. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Yana daga cikin hakkin makotaka a rika ziyartar juna, ana duba halin da dan uwanka makocinka yake ciki, ba rayuwa irin ta nasara ba wanda ba ruwan wani da wani. A mu addinin musulunci ya nuna mana hakkin makoci shine ka bibi halin da yake ciki, in ba kullum ba kwana biyu uku ka bi halin da yake ciki, ka leka kai sallama, ya fito ku gaisa ka ce naji shiru kwana biyu, in ba masallaci ɗaya kuke sallah ba. In ko masallaci ɗaya kuke sallah, to lalle ba ranar da ba za a ga juna a gaisa ba. Kuma yana da kyau a rika ziyartar juna musamman a lokuta masu ainihin munasaba, lokuta da ya kamata. Yana daga cikin haƙƙi akan musulmi, ma'ana dan haƙƙin dan uwan musulmi akan dan uwansa shine ziyarar musulmi idan ba yi da lafiya. Zuwa gaida dan uwa musulmi da ziyararsa a wannan hali yana daga cikin adab na dubba da musulunci, kuma yana cikin haƙƙoƙi da aka dora wa musulmi akan dan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Abi Hurairah ya rawaito yana cewa inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyamah, Allah ta'ala zai ce da bawa ranar al-qiyama, ya ibni adama maridtu wa lam ta'udni, ya kai dan adam nayi rashin lafiya baka ziyarce ni ba. Kala sai bawa ya ce ya rabbi, ya ubangiji, kai ba a'uduka wa anta rabbul alamin, ta yaya zan ziyarce ka ya ubangiji kuma kai ne ubangijin talakai. Kala sai Allah ta'ala ya ce da wannan bawa, amma alimta anna abdi fulanan marid, baka san a duniya bawa na wani ya kwanta rashin lafiya ba, falam ta'udhu, baka je ka duba shi ba. Amma alimta, baka sani ba ya kai bawa na annaka law zurtahu, da ka je gaida wannan mara lafiya, sai ce zurtahu, ya amfani da lafazin ziyara, da ka ziyarci wannan mara lafiya, la wajadtani indahu, da ka same ni a wajen samana, da ka samu rahamata, da ka samu ladana a wajen wannan ziyara da zaka je. Wanda yake nuna mana muhimmancin mutum ya je ya gaida dan uwansa mara lafiya, ya ziyarce shi idan ba shi da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ziyarar gaida marasa lafiya, ko da ba musulmi bane, yakan je domin ya gaida shi, sa'annan ya kiraye shi zuwa ga hanya ta gaskiya. Manzo Allah yana yin addu'a in ya je gaida mara lafiya, yakan ce la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa, kai hakuri tsarki ne in Allah ya so. Kuma yakan ce a cikin addu'a da yake ga mara lafiya, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, yakan faɗa haka sau 7 addu'ar da zai yi ga mara lafiya. Saboda haka in ka je gaida mara lafiya kai masa addu'a, sa'annan kuma kai masa nasiha da yin hakuri cewa wannan ibtila'i ne daga Allah, kuma kankara ce ga zunubansa. Yana daga cikin ziyara da yake mustahabba da ya kamata tsakanin mu ne shine zuwa yin ta'aziyya ga dan uwanka mumuni idan aka yi masa rasuwa. Hadisi ya zo Ibn Majah ya rawaito hadisi daga Amr bin Haram, Allah ya kare da gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min mu'minin, babu wani mu'mini yu'azzi akahu, da zai je yayi ta'aziyya ga dan uwansa bi musibatin, saboda wata musiba da ta same shi, illa kasahu Allah, face sai Allah ya tubatar da shi ranar alkiyama min hulalil karama, daga tufafi na almarma na karama da girmama.
yana daga cikin ziyara ainihin wadda ta kamata ziyara domin a duba halin da yatimi yake ciki sune marayu, zuwa duba marayu ko shakka babu yana cikin abin da ya kaura a cikin al'umma a wannan zamani, tunawa da marayu. Idan mutum ya mutu ya bar yara to shikenan babu mutum daya da zai leka gida ya ce salamu alaikum, na zo ne in ga yaran nan wani hali suke ciki, yaya makarantarsu, yaya halin da suke ciki, yaya suna zuwa islamiyya, yaya akwai wata bukata. A'a, dan uwanka ana mu'amala a masallaci guda, a makaranta guda, a majalisi daya, amma in ya mutu to ba ƴaƴansa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bai mutu ba ma, ga dan uwa nan kama shi kawai aka tsare, amma adadin kwanaki 60 ko abin da ya kama da haka babu wanda ya leƙa gidan wannan bawan Allah ya ce yaya iyalansa, bai ma mutu ba kenan. Kuma muna ganin shaida, mutum yana mutuwa shi kenan magana ta ƙare. Yan uwa sun manta da iyalansa, sun manta da 'ya'yan shi. Wannan baya cikin ladubba da musulunci, ba daidai bane, baya cikin ladubba da musulunci, baya cikin abin da ya kamace musu. Lalle a rika zuwa ana dubawa in kai rashin dan uwa ko na kusa ko dan uwanka na imani, ka je ka duba iyalansa, ka duba 'ya'yansa da abin da halin da suke ciki domin ka taimaka ainihin wato ka kwantar musu da hankali, san cewa suna da iyaye da yawa, suna da waɗanda za su kula da su ainihin a cikin rayuwarsu. Ba mu manta da waɗanda suke ainihin sun rasa iyaye kuma ana tare da iyayensu kafin rasuwa, sai kaga cewa an manta da su bayan mutuwar iyayen. Wannan kuskure ne. To bare kuma irin waɗanda suke an kyale su, an jefar da su, an ɗauke su. Kiristoci suna ɗiban irin waɗannan yaya, amma an hana su saboda bai kamata a basu ba. Za su je su koya musu ainihin shirka, su ɗora su akan mummunar aƙida. Ake killace waɗannan yara, amma babu mutum ɗaya da yake leƙawa domin ya ga wani hali suke ciki, domin waɗannan bangare ne dole na al'umma, ko ana so ko ba a so. Gobe su ne za su shigo cikin al'umma, su rayu cikin al'umma. Yana da kyau a rika duba halin da suke ciki, a kai musu taimako, a je a ainihin agaza musu, a ga halin da suke ciki, kuma ainihin wato a taimaka musu cikin duk abin da suke bukata. Saboda haka lalle ziyara da zuwa duba halin ainihin wato marayu abu ne wanda yake cikin ladubba na musulunci mai girma. Kada mu manta da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana wa kabiru yatimi fil jannati hakaza, ni da wanda yake kulawa da marayu a cikin aljanna kamar haka ne. Sai nuna ya kusa guda biyu na tsakiya da wanda ke kusa da wannan. Yana cikin ziyara mustahabba yan uwana, ainihin ziyara domin ziyara saboda Allah zuwa ga dan uwanka, haka kawai ka tashi domin ka je ziyartar dan uwanka. Ma'ana mutum ne kake mu'amala da shi, imma a kasuwa ko a wajen aiki ko a masallaci, ka san gidan da yake, ka je ka ce salamu alaikum, na zo ne in ga yadda kai ziyara. Wannan abu ne mai daraja a addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito mana hadisi, yana cewa anna rajulan zara akhallahu fi qarya, wani mutum ya tashi ta Kanas ta Kano dan ya je ziyartar dan uwansa a wani gari. Fa arsalallahu lahu ala madrajatihi malaka, sai Allah ya aiko da wani mala'ika akan hanyar wannan mutum. Falamma ata alaihi qala, mala'ikan yana tsaye sai ga mutumin ya taho. Sai mala'ikan ya tare shi, yace da shi aina turid, ya kai bawan Allah ina zaka? Qala, yace uridu akhan li fi hadhihi qarya, zan je ne in ziyarci wani dan uwana a wannan gari. Qala, mala'ikan yace halaka alaihi min ni'matin tarduha, yayi maka wani abun alheri, yayi maka wata ni'ima ne zaka je dan kai masa godiya, kai mai sakayya? Qala la, yace a'a, ghaira anni ahabtu billahi azza wa jalla, yace a dan uwana ne na imani, ina san shi ne kawai saboda Allah, zan je ne saboda Allah ya ziyarce shi. Qala, sai mala'ika yace da wannan mutum, fa inni rasulullahi ilayka, ni Allah ne ya aiko ni, manzon Allah ne gare ka. Bi anna Allah, cewa Allah ta'ala qad ahabbaka kama ahabbaka, yana shaida maka ya kaunace ka, Allah yana son ka kamar da kaso dan uwanka. Wannan yana daga cikin abin da yake muhimmi, ka je ziyarar dan uwanka ba dan komai saboda dan uwanka. Waɗanda muke sallah da su a masallaci, mutum nawa ne ya san gidan dan uwansa a unguwa daya, a layi daya, ba wanda ya sani. In an fita daga masallaci, wanda ya gabas wanda ya kudu, an gama. Babu wani wanda zai ce da Allah wane muna sallah yau shekara 2 ko a masallaci, ba ina ga kana yin gabas, ina ne ina gidan ka yake. In yi maka haka sai ga mutum ya kalle ka sai dauka me yasa za ka tambaye gidan ina maka da, saboda babu tarbiyya ta musulunci. A musulunci abin da koya mana, kana tare dan uwanka ka san ina yake, saboda in wani abin ni'ima ya same shi, ka je kai masa taya shi murna. In wata musiba, ka je kai masa ta'aziyya. Ya ce an yi rasuwa, wani a masa, wane ne wani, sai a yi ta tambaya ina yake da zama, a wace unguwa, a wani layi, a wani gida, saboda babu ziyara tsakanin yan uwa. Wannan kuma kuskure ne. Ya kamata alaƙalli tarbiyya ta musulunci, muna waje daya, muna masallaci daya, muna zuwa karatu majalisi daya, mu san yan uwanmu, mu san inda muke, saboda mu rika kai wa juna ziyara. Akwai ladubba na ziyara yan uwana wanda addini ya koya mana.
yana daga cikin waɗannan ladubba shine mutum ya duba lokacin da ya kamata domin ya je ziyara dan uwansa dan kar a ce za a je ziyara kana fita daga masallaci da asuba ka je ka ce salamu alaikum na zo ziyara a ba lokacin da ya kamata ba ko kuma tsakiyar azhar ba